Barka dai, sannan da arzikin sake saduwa da wannan lokacin. Suna ni Muhammad, sannan welcome back to my channel. A wannan bidiyon zan nuna mana yadda zaka downloading, yadda zaka zazzage a Canva Pro ba tare da ka siye shi ba cikin sauki. Kuma na ajiye link a cikin description, zaka iya zuwa halin har guda biyu, zaka iya copying ka sa browser ka pasting direct kawai zai fara ma downloading. Sannan kana so ka bi manual, zaka bi step ɗin na biyu ka sacin ɗinsa a cikin browser, sannan ka je ka buɗe link ɗin fari, sannan ka zo ka downloading ɗinsa. So duk yadda kai dai ɗaya ne. Idan kana interested na ɗaura bidiyo yadda za ka zazzage a CapCut Pro, yadda za ka using da shi duka features ɗin a buɗe a yin unlocking ɗinsu ba tare da ka biya ko sisi ba, kuma sannan za ka withdrawing ba tare da wani watermark ko wani wannan ba. Duka all features kamar su relight, su komi dai da ka sani kawai na wani har hata template waɗanda suke pro za ka ga duk an buɗe su. So ga na wannan dai download ne ya kusa gama, ana kammala za mu fara installing. Yau ya dai gama ma within seconds. So let's open it. Ya ga buɗe shi ta APK installer. Yanzu za mu installing, gashi nan yana yi, don within few seconds zai kammala. Aka yi cikin playlist ina na making bidiyo yadda ake samun kuɗi ta online, da kuma bidiyo kalan waɗannan na ɗan technology na koyon editing da dai sauransu. So ga abu na yaƙi buɗewa. So in ka samu irin wannan matsalan, na recommending ka je ka buɗe VPN, saboda wani lokaci ana samun irin waɗannan matsala na network connection. Sai ka ga application ya kasa da network connection. So next abin da za ka yi shine sai ka je ka selecting this European countries, ko UK ko USA ko Australia, ko dai wasu kawai daga cikin Europe country din nan. Sai ka connecting, gashi na connecting da UK, bari in koma in sake buɗe shi ko gani. Shi ma CapCut yana ba da irin wannan matsala wani lokaci, matsalan da mai modification dole sai ka connecting da VPN sannan ya fara maka aiki. So gashi nan dai ya buɗe, yana registration da Google, abun da sauki ba wani wahala, har ya buɗe shaf. So in ka samu wannan bidiyon helpful, please ka like bidiyon nan, sannan ka subscribe, sannan ka share ɗinsa ga wani wanda kake tsammanin bidiyon zai amfana, kamar wani friend haka. So gashi nan da ya riga da ya buɗe, za mu yi shi for free. So everything is done. So thank you guys. I'll see you on the next one. Bye. Don't forget to like, please subscribe.